A cikin yadda Allah yanzu nan DLC Hausa suka bayyana cewa mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara da shi da Aisha Humaira a gobe Juma'a za su angonci. Shin wani fata kuke musu? Aisha ita komai nata daban yake, za ka ga ko da ma wankanta daban yake. A faɗi nake a cikin biyu, da ke na ce me yi mu biyu, ashe kina da hali biyu, sa'a masu gida biyu, jira nake ki yan biyu. Hayama, gashi Jamila ta yi bari, a ranar jaji bari, wai dan tsuntsu ya ga kwari, ya ce a harboye uzuri. In gyaɗa sarkin sihiri, in mutu zaki sai sukari. Indo. Kibar mani kuka, Aisha. Kibar mani kuka, Aisha. Da baya da baya, Aisha. Dan tuna baya, Aisha. Rawar fasa ƙwarya, Aisha. Rawa ne da jini na. Kibar mashi kuka, Aisha. Ba ki da tanka, Aisha. Ban iya komai in ba tare da ke ba, Aisha. Kibar mani kuka, Aisha. Ba ki da tanka, Aisha. Ba zan iya komai ba in ba tare da ke ba, Aisha. Aisha, Aisha. Da kuno da kuna ba. Aisha, Indo Aisha na sara miki. Ayya, ta ɗagin biya mata su riga sun kyale miki. Sarauniya mata sun riga sun kyale miki.